lafiya. Fitsarin kwance da a turance ana kiran shi da bedwetting, sannan a kimiyyance kuma ana kiran shi da nocturnal. Matsala ce ta yin fitsari yayin da mutum yake bacci ba tare da mai yin fitsarin ya san yayi ba. Yawanci ana samun fitsarin kwance ne a yara da suke a rukunin shekara 1 zuwa 7 saboda ƙanƙantar jakar ajiye fitsarin yara wato bladder ba kasafe take iya riƙe adadin fitsarin da jiki yake samarwa da daddare ba. Sannan yara ba sa iya samar da isasshen sinadarin hormone da yake rage adadin fitsarin da jiki ke samarwa da daddare mai suna antidiuretic hormone. Sai hakan ya haddasa rashin iya riƙe fitsari ga yara da daddaren. A bisa al'ada ta girman yaro a tsakanin shekara 1 zuwa 7 na farkon rayuwa, saboda yanayi da tsari na gudanar da rayuwar yaro yakan yi fitsari a yayin da yake bacci ba tare da ya sani ba. Hakan kuma ba wata matsala bace ba da za a tsangwami yara ba, domin su ma ba su san suna yi ba yin kansu ba ne. Wasu yaran sukan yi kullum, wasu kuma sukan yi yau, gobe ba su yi ba. Wasu ma idan suka yi sau ɗaya sai bayan kwanaki suke ƙara yi jefi-jefi. Wasu ma da sun fara sukan daina yi. Ya danganta da nutsuwa, tsarin rayuwa, saitin ruhi da kuma na ƙwaƙwalwa. Yaro a tsakanin kwanakin bayan shekara 7, yara sukan daina yin fitsarin kwance. Saboda ci gaban ƙwaƙwalwa da suka samu yana canja tsarukan rayuwarsu. Matsalar fitsarin kwance matsala ce da horo da tsangwama ba sa magance ta, sai ma ta ƙara ta'azzara. Haƙuri da dabaru da fahimtar da yara da canja musu tsarin kwanciyar bacci da na rayuwa shi ne mafita. Iyaye su dinga haƙuri, kada su dinga ƙyarar 'ya'yansu da su bar wani ya ƙyare su ko da sun ga sun shiga damuwa akan matsalar. Su kwantar musu da hankali domin walwalarsu tana da tasiri wajen daina yin fitsarin kwancensu. Babu dacewa a hukunta yara ko a tsangwame su akan abin da ba su san ma suna yi ba, kuma ba za su iya hana kansu ba. Kuskuren iyaye da suke yi shine sukan yi horo tare da tsangwamar yara idan suna fitsarin, wanda hakan yake jawowa saboda fargaba da tsoro da damuwa da ƙunci da suke shiga, sai matsalar fitsarin kwancen ta zama cikin tsaruka da kuma shirye-shirye da ruhin ɗan adam yake ba wa jiki ya gudanar ba tare da mutum yana sane ba. Duk lokacin da yara suka zo kwanciya, fargabar kada su yi fitsari a dake su ko a tsangwame su sai ya zama shine abin da yake tunawa jiki cewa idan sun kwanta su yi fitsari. Domin shi ruhin ɗan adam dama yana ɗauke da shiryayyun tsaruka na yin fitsarin kwance. Fargaba da tsoro kuma suna tunatar da ruhi ya zama a shirye domin yin fitsarin. Mafiya yawan lokuta a dalilin hakan sai yara su girma su wuce shekara 7 suna fitsarin kwance, daga nan matsalar ta faru. Amma daga lokacin da yara suka girma suna fitsarin kwance, wasu sai a ci gaba da tsangwamar su, ana ganin cewa suna sane ma suke yin fitsarin. Ta yaya da girmansu za a ce suna fitsarin kwance, ko kuma a yi ta dunguza mai matsalar cewa duk ga 'yan uwanka nan ba sa yi sai kai. Irin waɗannan maganganu sukan haddasa shiga ƙunci ga mai ɗauke da matsalar, har ta kai ya samu wani matsala da ake kira da PTSD, wato post-traumatic stress disorder. Hakan ya sa ya yi ta mugayen mafarke-mafarke, ko ya yi ta mafarki gashi a wani banɗaki a tsugune zai yi fitsari, kuma da gaske sai ya yi fitsarin yana cikin mafarkin, ko ya gan shi a bakin kwata ya tuɓe zai yi fitsari. Daga haka ne wasu sai a ce aljani ne ya shiga jikinsu ko ya shafe su, wasu kuma a ce matsalar ma fitsari ce take damunsu da sauransu. Alhali babu ko ɗaya a ciki, wanda ya faru akwai matsala ce da ta faru. Tun daga yarintarsu saboda tsarin damuwa da ƙunci da tsangwama da horo, sai matsalar ta da su a cikin ƙwaƙwalwarsu da ruhinsu. Sai fitsarin kwancen ya ci gaba da maimaituwa lokaci-lokaci a cikin rayuwarsu ba tare da suna sane ba, ko kuma za su iya hana afkuwar hakan ba. Ga wanda ya girma yana fitsarin kwance, abin da ya kamata a yi shi ne, na ɗaya, shan ruwa mai yawa da sassafe da kuma shan ruwa mai yawa da daddare idan za a kwanta. Wani zai ce, a'a, ya za a sha ruwa da yawa yayin kwanciya bayan so ake kada a yi fitsarin kwance? Babu damuwa a ciki, yin hakan zuwa wani lokaci ne.
Abu na biyu, a daina ci ko shan duk wani abinci da abin sha mai ɗauke da sinadarin caffeine kamar su chocolate, koko, cola, kofi, goro, furanto da dai sauransu, Milo, Bournvita da sauransu, domin sinadarin yana motsa jakar ajiye fitsari wato bladder. Abu na uku, a daina yin fitsari lokacin da za a kwanta. Abu na huɗu, a dinga yin fitsari bayan duk awa 2 ko da ba a ji fitsarin ba, amma banda dab da lokacin bacci. Abu na 5, canja lokutan bacci da tsarin kwanciyar bacci, canja salon kwanciya. Abu na 6, kwantarwa da hankali da kuma yadda za a daina. Matuƙar mai fama da matsalar zai lizamci waɗannan shawarwari, zai rabu da matsalar fitsarin kwance cikin lokaci ƙanƙani. Matsalar fitsarin kwance ba matsala ce ta asibiti ba, matsala ce ta abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da ruhin ɗan adam, wanda maganinta kawai shine canja tsarukan rayuwa da kuma kwantar da hankali wa yaro. Iyaye kuma da suke da 'ya'ya masu fama da wannan matsala, su taimaka musu su dinga kwantar musu da hankali. Kada a tsangwame su ko a tsokane su ko a tsane su ko a dinga nuna musu laifinsu ne da suke yi.